Prince Production. Haye lube, haye lube kumbari dutse. Naga gidan da ya cike ya batse. Dan wannan gidan na mai kaya ne, duk wata babu sai ta koma gefe. Ai wannan gidan mata ne. Naga kuna rawa kuna wani juyi. Wannan gidan mata ne. Mamar don ku ji wannan gidan mata ne. Daga mata kun yi gamar kuna wani jumping. Mamar sai na biyo ku baya zan wani baitin. Mamar sai ku taya ni in ji daɗin sautin. Mamar mata in kira furen gida daidai ne. Mamar matarwa na tafi matarwa ne. Mamar mata ku ne na bara ku ne na bana, kuma ku ne na shekarar ba sasa. Mamar ai kowa ya gunku ya san ku ne. Mamar sai dai tambayar rashin albarka. Mamar ba ya bari gaba a dan hankaka. Mata banda irin zaman gidan gauraka. A kaina kam na ji ba ku karɓar sauka, kun zama allurar ruwa wanda mai rabo kan ɗauka. Yi mamar yarinya. Yi mamar yarinya. Kun yi dumur matan nan. Kun yi dumur matan nan. Kun yi luwai matan nan. Ai kun yi sumul matan nan. Mata ku taka rawa irin ta kwatar kayi. Ko in yi addu'ar zaman kallayi. Hayye sama, hayye sama, hayye sama, hayye sama. Oribo, hey, aha, tafa. Aha, mata. Allah ka aika mana bikin mu karshen nesa. Biyar kasa ko da lafiya ko babu. Kai shigarin da ko ku yanga babu. Bar shatan da arziki ko babu. Mun sha ta fara mun sha yasin. Kuma mun sha riga kafin alatsi ne. Allah bar mu da mata namu. Ni ta kiɗa rawa ta kwatar yanci. Hey, sama, aha, hey, sama, haba, olibo. Waye ga makatar da mata na taro, sai ni mai kura hikima ga tsuntsu mai wayo. Na ga uwar bikin ta ne mini oyoyo, na kula sai da ruwan ciki na guga kan janyo. Mata ku yi rawar gidan fasa dutsen ta ma, ku yaba wa mai gidan mu Prince Production. Sama, ƙasa, sama, ha, sama, ƙasa, ha, sama, ƙasa, ha. Kun ji kiɗan na gwanja wane yaro. Ga mutumin da bai wa ganga boro.